Kan siyasa da yaudara musamman muna da alaka da mutane ko muna harka da mutane marasa daraja suka juya abubuwa, amma dai na tabbata duk mai hankali ya san abubuwan da aka yi. Yanzu da aka zo mutane waɗanda da sai an kira su sun biya waɗansu kuɗaɗe an yi kashi mu raba, suna gida suna zaune sai dai ka ji waya tana ƙararrawa kuɗi shigo, kuma kuɗi ba yanka, kuɗi haɗaɗɗu waɗanda suke sun taimaka musu, sun taimaka wa tattalin arziki na wannan jiha tamu da marasa da irin su auren zaurawa ɗin nan. Duk yadda za su ɓata sun yi, duk yadda za su kawo cikas sun yi, amma mutane ba mahaukata ba. Mutane sun ji daɗi, mutane sun yi murna, ba ma waɗanda abin ya shafa ba mutum 3,600 waɗanda ma suka je gurin ko suka ji labari a jihar nan da ma wata ƙasa. Yadda aka dawo hizba aka gyara ta tana ci gaba da ayyuka, yadda aka kafa kwamiti yanzu a ƙarƙashin sojoji da 'yan sanda da NAFDAC da sauransu wanda suke bi cikin dare cikin rana suke tsintsince yara waɗanda suke fitinannu, wanda za su ke ƙwacewa mata waya, suke yin abubuwa marasa daɗi. Yanzu mutum sai fito kofar gidansa matarsa ta je unguwa ta dawo a kan. Ina fata mutane za su ci gaba da kai da bayanai gurin jami'an tsaro wanda abin ya shafa. Dama aikin gwamnati kenan. Dama dukkanin yawancin abubuwan nan da ake sa su ake yaransu da suke yi. Yanzu yaransu da yawa in ka ce su zo Kano ma ba sa son zuwa Kano, domin dama sace-sace suke yi. Gwamna bai bar wannan dama a yi ta a jihar Kano. Albashi a kan lokaci, duk irin abubuwan da aka fito da shi na alheri ana shiga. Harkar wuta a kan titi ana nan, yanzu ma ƙoƙarin da ake shi ne a haɗa da Tigadam, an gama aiki, gwamna ya ƙarasa. Yanzu matsalar ma shi ne wutar da za a kawo ta fi ƙarfin gidan ruwa da ke Tambura, ya fi ƙarfin tituna, wutar titi, ya fi ƙarfin Kwankwasiya, ta fi ƙarfin Bandirawo, ta fi ƙarfin duka guraren da yanzu ake so a sa. Shi sa suna nan suna ta ƙoƙarin faɗaɗawa, domin gidan ruwa ko gidan wutar an haɗa shi da ba zai yi aiki ba sai an kai wani matsayi na irin wutar da za a ɗauka daga jikin wannan injina. Saboda haka nan da ɗan lokaci kaɗan Allah da wutar titi ba sai an sa dizal ba, kowa san tsadar dizal, ba sai an je an sa wani tsari wanda za a kashe kuɗi ba. Wuta za ta zo daga Tiga kyauta, ko in ce kuɗaɗen an riga an biya tun lokacin da aka zo aka fara wannan aiki. Ana nan masu shara na da labari suna ta ƙoƙari na tabbatar da cewa Kano ta sami tsafta. Muna sane da irin magunguna da ake bayarwa a Hasiya Bayero, wacce da aka sayar, kuma yanzu suna nan suna addu'a irin tasu, na tabbata wacce Allah ba zai karɓa ba. Suna maganar in Allah da sai an ɗaure dawakai a cikin Hasiya Bayero, an kori talakan da yake zuwa cikin wannan guri yana samun magani a halin yanzu. Wannan maganin kyauta waɗansu ba za su gane ba, waɗansu gani suke yi saboda ɗan wani abu aljihunsu, kowa ma da kuɗi a aljihunsa. Allah kaɗai ya san a cikin birnin nan wannan program yadda idan da sa masoya ƙaunar wannan tafiya.